say you love me back till back home. From Bago, Caucus, all the way from Chanchaga local government constituency in Mina. This is the show just to broadcast you, to enlighten you, and to also initiate you. Today we are having a talk show with the media coordinator in person of Alpha Katin Bilal, aka Kayan Bago. You are most welcome, Mr. Alpha. Thank you, Mr. DG. A person of Mamman, Umar, the chairman of the ceremony, PU, Makira Ward, Chantega Federal Constituency, Niger State. I am by name Kausim Bino Bilal, aka Alpha Kayamba, media coordinator to Honorable Muhammad Umar Bago, member representing Chantega Federal Constituencies. I am the current chairman, National House of Assembly, Abuja. Okay, Mrs. Alpha Qasim bin Bilal, we are here to ask you some few questions in order for you to enlighten our masses that have the love of Honorable Muhammad Umar Bago. But the first question that goes to you, we would like to ask you, who is Honorable Muhammad Umar Bago? Honorable Umar Muhammad Bago has become the household name in Chantega Federal Constituencies. Due to his vibrant, militant, and his hard working to represent the good people of Chantega Constituency at the current chamber. He has done so many projects, infrastructure, social amenities. He's been generous, and as well, is a kind man to the masses in Chantega Federal Constituency. Umar Bago, my brother, can we know your name please? My name is Comrade Abdurrasheed Baramasi. Okay. Umar Shura. Abdurrasheed Baramasi, what can you tell us much about, what do you know about this man? How have this man been representing your people? This man, Umar Bago, he is a breadwinner to us. Okay. That's our own belief. He's a breadwinner to us here, because we appreciate whatever he's doing as an honorable member representing Chantega local government. We shall talk about jama'an da suke karkashin Chantega Federal Constituency a dangane da zaben da ke zuwa na honorable Umar Bago da sauran ƴan takara dangane da yanda za a yi shi lafiya. Alhamdulillah, gaskiya zan ba da shawara musamman ma da matasa kuma kowa da kowa. Duk dai wanda ke da nasara baya sa da dama har yanzu. Kuma wannan da zan ba al'ummar magoya baya APC na Mina ma gaba ɗaya shawara ne za su ba matan ta gaba a yi zaɓe lafiya. Muna da yakinin nasara. To kaga wanda ke da yakinin nasara baya faɗa. Ni addu'a na Allah ya sa a yi zaɓe lafiya sannan kuma gaba sa da na ga suna neman canza siyasa yanzu don a demokuraɗiyya da a yanda ni na san demokuraɗiyya ba irin ta na ga ake yanzu ba musamman na irin matasa ka ga mutum ya je musamman example ga mutum ya je ya kana da inci a yanda na san siyasa ka yi ra'ayinka in ra'ayina ko ni isa ra'ayina a inda nake so ka sa na ka amma ban san wai ka ɗauko sambo ɗin wani ko hoton wani kai don ba ka son shi ka je kai council na shi baka ajiye ni ban san shi a siyasa ba da demokuraɗiyya ko kuma maran kana jin ana Bago Bago sannan ka san cewa wannan mutumin shi ne ke wakiltar ku a Federal House of Representatives under Federal Constituency. Wannan mutum yana son ana cewa so uku so uku me wannan kalman so uku akwai muhimmancin da duka yana yana ce yana ilimin da so uku na farko dai an duba shi ba ya shi ba an yi cewa kuma samun shugaba member house of rep wanda yake wato da cance da na farko idan muka duba akwai wasu abubuwa da ya dauko tun daga lokacin da Allah ya bashi wannan shugabanci
yake yi kaga idan ka duba akwai mata da yi talakawa na bangaren koyar sana'o'i da kuma matasa maza su ma kansu idan ka duba akwai sana'a koyar ɗinkin kela akwai matasa mata matasa maza mutane za ka taimakawa aka ba su a koya musu wannan sana'a suka iya bayan sun iya kuma aka ba su kekuna waɗanda za su ci gaba da sana'o'i waɗanda za su tallafa kansu da kansu na biyu idan ka duba akwai mashina da yake rabawa wanda yake ni din da kake gani na san wanda aka taimakawa aka ba su mashinan nan wani ya fara kabu-kabu akwai wanda har yau zuwa yanzu ya gina gidan shi ya kallinta wani ma ya rage akwai mutanen da suka yawo sun samu dama ta hanyar Bago foundation sun samu abubuwan da suka samu wasu sun samu sun yi aure wasu akwai kudin makaranta da ake biya a nan dai particular a nan ogun mashirwa akwai mutumin da na san cewa an taimaka mishi yajin soja yau ina soja akwai waɗanda na san an taimaka musu ana biya a yi kudin makaranta su ne akwai wanda ana da rayuwarsa wanda yake har ila yau Bago shi yake taimaka ke biyawa yaran shi kudin makaranta wannan ɗaya daga cikin abin da ya sa ba za mu iya manta da irin Bago ba kuke na fata na gari lanciya wanda yake zuwa ga muna mar addu'a Allah ya kai shi ga matsayin gwamna duk mutumin da Allah ya ba wannan bari zan gaya mai ayi re ba sanato ba har yake wayannan abubuwa to zuwa gobe in ya zama gwamna ba mu san irin matsayin da Allah zai kai mu a kan shi idan ana yi so 100 matsayin muna kallon ka yawa zai zama mana gauna zuwa gaba sai mu ce tai ba ran da zai gama